farkon gani a mafarki na, ke ce farkon fita a halitta, da kin fito dole a saurara. Salatu wassalamu sayyida. Ai ku zo biyo salatin ma'aiki, Allahu ne yake wanga aiki, mu jinjina mu gashi da sarki, annabi ka bi karfin saraki du. Kai ne kake daidai a mulki du, kai ne ake duba a yo aiki, wanda ya je in ba da kai ba wallahi ya kama jan aiki, annabi ne bai da tsara. Alaiha salatu wassalam, annabi sayyida Fatima Zahra. Sunanki ne ya zarce na kowa, abbanki ne ya wuce na kowa, me sunanki nake darajawa, sunanki ne aka sawa mamata. Sunanki ne aka yi wa kakata. Ai sunanki ne zan sa wa 'yar 'yata. Na daraja dukkanin mata saboda ke ummul khairi, baki da mai kiya Fatima Zahra. A lokacin da na fara ganinki, daɗi kamar ya kashen da shauki, na so a ce kin tafi da ni a sauki, kin tafi kin bare ni da kuka. Ranar kwana more da kuka, har yau ina gagara na farka. Daɗin ganin ki ya fi daɗi na duniya da lahira. Kallo nake ba ni gani da komai, kunnuwa ba su ji na komai, kwakwalwa ba ta gane komai, asalin gani na ganki. Kunnuwa kawai su jiki, kwakwalwa ta nazarinki. Ai daɗi na sauraron muryar ki umma, har yau kunnuwa ba su manta ba, idaniya ganin ki suke ta tsara. Labbaiki ya ruhati hayati, labbaiki ya ummu abiha. Ya Rasulallah,
da Zahara alaiha salatu wassalam a sayyada Fatima Zahra. Ya banki yau na ɗauka da Hausa, babu abin da zai sa na fasa, ki mai da nesa ya zo min a kusa, ina da burika na ki ne fes. Babu muradin da zai zo las, a ƙaunar ki na more duk tes. A ko'ina zan yabe ki umma, in yi rubutu a kanki nana, na haukace zan jure kora. Ummul Hassani da Husaini, Ummul Muhsin Garibani, Ummul Zainaba Garigaki, da ganki ya Ummul Kulsum. Uwar gida na Haidara, ya ga annabi abban alkasim. Babu guda wanda ya kai ki gata, habibati salawatu alaiki, salam alaiki Fatima Zahra alaiha salatu wassalam a sayyada Fatima Zahra. Hadimin ku ne Suleiman Abdullahi ne, Maiduguri ku zo ku gida. Suleiman Abdullah on the mix.